Barka. Ni ne Vicky. Harleen. Harleen, na ji daɗin haɗuwa da ke. Ka makara sosai. Ke kuma kyakkyawa ce sosai. Ki gafarce ni. Na makara sosai. Dala zauna. To, ka taɓa yin irin wannan kuwa? Me? Kasancewa cikin gidan abinci tare da kyakkyawar yarinya? Sau ɗaya ko sau biyu haka. Soyayyar yanar gizo-gizo. truelove.com. truelove.com. To zan iya cewa na farko kenan. Shi ne na farko na wannan. Ni ma haka. To amma me yasa ka zaɓe ni? Da gaske? Ki kalle ki ba. Amma ban sa hoto na ba ai. Tabbas. To amma yadda kika yi kyakkyawan bayani akan kanki shine kawai ya sa ni. Kalamai biyu fa kawai na rubuta. Ma'aikaciyar banki. Tabbas haka ne. Akwai labari a ɓoye a bayan kalamai guda biyu. Labarin wa? Labarin kakata. Wato kakata ita ma ma'aikaciyar banki ce.